rigakafin yunwa a ƙasa ta Atiku jagoran talakawa. Yarda da PDP a ƙasa ta. Za mu bi jam'iyyar talakawa. Wanda ya dau lema ya ji sanyi, wanda ya dau maja ya ji zafi. Mun yarda da PDP a ƙasa ta. Zo mu bi jam'iyyar talakawa. Wanda ya dau lema ya ji daɗi, wanda ya hau maja ya ji haushi. Masu bibiyar mu a shafukanmu na kungiyar Atiku My President Support Organization AMSO, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na Atiku rigakafin yunwa, shirin da ke zama na farko a jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku. Shirin namu na yau zai yi dubi ne kan kyawawan manufofin Alhaji Atiku Abubakar kan matasa da matan Najeriya, waɗanda aka yi amanna cewa suke da adadi mafi yawa ga al'ummar Najeriya. Mun yarda da PDP a ƙasa ta. Zo mu bi jam'iyyar talakawa. Rigakafin yunwa a ƙasa ta Atiku jagoran talakawa. Matasa dai su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Duk al'ummar da ta rasa matasanta, to fa tabbas wannan al'umma na cikin ruɗani. Masana da ƙwararru sun yi gargaɗin cewa idan ƙasa ta rasa samar wa matasanta makoma na gari, ta kasa samar musu da ayyukan yi, tare da ingantaccen ilimi da ma dai sauran dukkanin abubuwan more rayuwa, to fa dole a sami yawaitar ɓata gari da cin hanci da rashawa wanda kan iya illata tsaro da bunƙasar wannan ƙasa. Ko shakka babu mai sauraro ya san halin da Najeriya ke ciki na rashin aikin yi ga matasa, matsalar da ake yi wa kallon jagaba wajen haifar da mummunar matsalar tsaro a faɗin ƙasa. Waɗannan matsaloli dai da suka addabi ƙasar nan na dugunzuma rayukan duk wani mai kishin ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa ya kasance ɗaya daga cikin masu kishin makomar al'ummar Najeriya, wadda galibin al'ummar ta matasa da mata ne. Atiku ya yi alkawarin cewa matsalolin matasa da mata da ma ɗaukacin 'yan Najeriya za su kawo ƙarshe a duk lokacin da ya zama shugaban ƙasa. A cewar Madugu Atikul Kairi, kashi 75 cikin 100 na matasa da matan ƙasar nan ne za a dama da su a harkokin gwamnatinsa muddin aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Mata da matasa su ne kusan na musu alkawari, in dai har Allah ya bani iko, tsakanin matasa da mata kashi 75 na wannan gwamnatin su ne za su abin nan. Ma'ana matasa na ce kashi 40, mata kuma na ce 35, kaga kashi wajen 75 kenan. Domin ko abin da zaka lura, in ka dubi yawan ƙasan nan yanzu a kashi 70 ya kunshi matasa ne daga shekara 18 zuwa shekara 35, kashi 70. So duk inda har kana so ka yi mulki wanda zaka kawo ci gaba, to waɗannan su ya kamata ka sa a gaba. In baka saka a gaba ba, to mana har 'ya'yanka ma baka shirya musu makoma wanda zai amfane su suma da kuma su kuma 'ya'yansu ba. Ba wai ga iya harkokin gwamnati kawai matasan za su ci gajiyar gwamnatinsa ba. Atiku Abubakar ya yi alkawarin samar wa 'yan ƙasa ayyukan yi domin inganta makomar al'ummar Najeriya, ta yadda za a ci gaba da haifar da 'yan ƙasa na gari, tare kuma da kawo ƙarshen dukkanin matsaloli da suka addabi ƙasa. Shi ne ƙirƙiro ayyuka wanda matasanmu maza da mata za su samu ayyukan yi ko kuma sana'o'in yi. Kuna da cikakken labari tun da aka dawo demokradiyya ba mu taɓa samun yawan marasa aiki cikin matasa maza da mata kamar yanzu ba. Kusan muna da miliyon 12 waɗanda ba su da aiki, matasa maza da mata. Baya ga haka kuma, domin an kashe kasuwanci, sai ya zamanto muna da mummunan talauci, har ma an ce yanzu mu ne mun fi kowane ƙasa talauci a duniyan nan baki da. To waɗannan abubuwa gaskiya duk wani wanda yake son ci gaban ƙasan shi kuma yake son ya kyautata wa jama'a ƙasan shi, tilas ya tashi yi wani abu game da wannan. Shi yasa abubuwan da na saka kenan a gaba, in Allah ya bani dama ko kuma in 'yan Najeriya sun bani dama. Mun yarda da PDP a ƙasa ta.
Atiku Abubakar dai mutum ne mai kishin al'umma, wanda burinsa shine ya ga ya kyautatawa Najeriya, kamar dai yadda tsohon minista Ruben Oyinya yake faɗa. His quest for the leadership of this country is to give back to Nigeria what Nigeria has given to him. Ya ce dalilin da ya sa Atiku yake neman shugabancin ƙasar nan shine domin ya saka wa Najeriya da irin alheran da ta yi masa. Rigakafin yunwa a ƙasa ta Atiku jagoran talakawa. Ga mata iyayen giji, mata iyayen al'umma, waɗanda ko shakka babu inganta makomarsu inganta makomar al'umma ce gaba ɗaya. Injiniya Buba Galadima ya yi tsokaci kan mahimmancin mata. Buba Galadima ya bayyana irin gudunmawar matan da suke bayarwa a harkokin siyasa da na bunƙasa ƙasa, ƙari kan gudunmawarsu ta ɓangaren ginin al'umma. Ka sani cewa mata iyayenmu su ne tubalin gina al'umma, kuma yana da manufa kyakkyawa gare su, domin mata su suke da ƙarfin gwiwan su tsaya su jure ma rana da ruwa don su kaɗa ƙuri'a, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda za su iya jajircewa su ga cewa an tabbatar da ƙuri'ar su an kirga. Ka sani mata suna tallafa wa tattalin arzikin ƙasar nan da noma da tafiyar da gida da ƙanƙananan cinikayya. To ko yaya waɗannan mata suka ji da irin wannan gagarumin albishir da Atikul Kairi ya yi musu? Hajiya Hauwa Ibrahim daga jihar Yobe. Sunana Hajiya Hauwa Ibrahim da alhamdulillah abin da zan ce shine ya nuna cewa PDP ita ce jam'iyya wanda take kula da mata. Shi yasa town hall din meeting din shi na farko da zan ce wanda yayi da mata ne ya fara. Wanda ya fara meeting da mata ko ka san da cewa yana da niyya ya yi aiki ma matan Najeriya da kuma 'yan Najeriya. Ina ba su shawara don ni ga nauce ba jiyau ba, saboda ni 'yar Najeriya ce, a Najeriya ma a jiha irin ta Yobe wanda ta fi kowace jiha koma baya. Saboda haka ni na san abin da ake kira talauci, kuma na san magana abin da ake kira zafin talauci da raɗaɗin talauci, da kuma a dawo gida a ce babu. In muka zaɓe shi da yardan Allah, mu ba mu ce ba da yardan wani ba, da yardan Allah. In Allah Ubangiji ya sa aka zaɓe shi, Allah zai sa a taimaka, Allah zai taimake mu mu cire wannan talauci da rashin kasuwanci. Wanda ya daule ma ya ji sanyi, wanda ya hau ma ja ya ji zafi. Mun yarda da PDP a ƙasa ta. Zo mu bi jam'iyyar talakawa. Rigakafin yunwa a ƙasa ta Atiku jagoran talakawa. Yanzu dai galibin al'ummar Najeriya sun fahimci cewa sun tura mota ce ta bule su da hayaki a daidai lokacin da ake zaton wuta a makera a gwamnatin 'yan shara, sai gashi wutar kwatsam ta tashi a masaka. Fatan alheri ga al'ummar Najeriya, fatan alheri ga Atiku Abubakar alheri ne ga daukacin 'yan Najeriya. Mun yarda da PDP a ƙasa ta. Zo mu bi jam'iyyar talakawa. Rigakafin yunwa a ƙasa ta Atiku jagoran talakawa. Ku je tashar mu ta YouTube a Atiku My President Sport Organization AMSO ku yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Ko kuma ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter da Instagram. Ko kuma dai ku tuntuɓe mu a shafinmu na intanet a atikumypresident.org. Sannan kuma muna muku albishir nan ba da daɗewa ba za mu ƙaddamar muku da manhajarmu ta AMSO. Da fatan za ku kasance tare da mu a kowane loto. Ya buba in zan rero waka dole ne in ɗauke ma'auni.